Assalamu alaikum wa rahmatullahi ya imam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Ya sufofin shugaba na gari. Shugaba na gari shine mai tsoron Allah kuma mai yin adalci a waɗanda yake ma shugabanci. Wane ne shugaba na gari? Shugaba na gari shine wanda yake kallon haƙƙin Allah a cikin cewar shi yana ma mutane hidima ne, ba jama'a zai amfani da su don ya biya bukatunsa ba. Yaya ake gane shugaba na gari? Shugaba na gari shine wanda yake tsarewa mutanensa dukiyarsu da mutuncinsu da lafiyarsu da rayuwarsu. Ya Allah ka azurta mu da shugabanni na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna nan muna karatu a cikin wannan littafi mai girma shine Alƙur'ani don sanin ma'anoninsa da kuma fahimtar da 'yan uwa musulmi don tunasar da mu akan abin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi da shi. Ɗaukar nauyin wannan kamfani mai albarka wato kamfanin Dahir Kori, waɗanda suke da kyakkyawar zuma ta fahimtar mutane don ci gaban al'umma. Muna roƙon Allah ya bunƙasa musu jalinsu da abin da suke nema. Idan baka manta ba, Allah shi taimaki malam, a wancan shiri da ya gabata mun kwana aya ta 16 a suratul naba'i, za mu tashi aya ta 17 inda Allah ke cewa inna yawmal fasli. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce ka tuna musu ya annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ranar da suke jayayya a kanta ko suke karyata ta, ko dai sun shirya ko ba su shirya ba, dole za ta tashi kiyama. Allah ya ce wa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha, magana tashin kiyama za ta tsaya kawai, mutum ya shirya ya yadda bai yadda ba a bukata yadda sa Allah ya riga alƙawari. Shi yasa Allah ya ce inna yawmul fasli, lalle wannan rana ta hukunci. Yawmul fasli ita ce ranar da za a yi hukunci, kowanne a bashi sakamakon sa ya tafi. Ranar da Allah ke zuwa da wuta, Allah zai zo da aljanna da littafin kowa, ga mala'iku, ga annabawa, ga manzanni, duka ga aljanu, ga dabbobi, ga duk abin da Allah ya halitta. Ranar da Allah zai kira ya annabi Adamu ya ce ya Adamu ka zo ka fitar da rabon aljanna a cikin al'ummarka. Ita ce da manzon Allah sallama ya ambace ta wannan rana, rana ce mai tsanani. Allah ka samu tashi wannan rana da imani cikin mutunci. Adamu zai ce Allah ba zan iya ba, ina jin tsoro saboda kaza da kaza. In an zo kan annabi Nuhu ba zai iya ba, annabi Hud ba zai iya ba, annabi Ibrahim abul anbiya ba zai iya ba, annabi Musa ba zai iya ba. Wannan aikin bai iya tabbata sai an je wajen shugaban halitta Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zai faɗi gaban ubangiji. Allah ya lankwanta mai abin zai gaya ma Allah. Allah zai ce me kake nema ya manzon Allah? Ya ce a saurari bayi ai musu hisabi ya Allah. Ranar da mutum bai shiga cikin ceton annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya shiga cikin hadari malam. Wannan rana ita ce yawmul fasli. Yawmul fasli ita ce ranar da ake yin hukunci. To kan Allah ya ce kana mai katan wata rana ce da aka yi mata tsayayyen lokaci, ba kuma wanda ya san lokacin sai Allah. Mala'ikan da aka ba busar ƙaho da yake rike da ƙahon bai san lokacin za a tashi ba, yana dai rike da ƙahon yana jiran umarnin ubangiji. Sannan shi annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ban san lokacin da Allah zai tashi kiyama ba, ya dai gaya mana alamominta. Ka san ko da a ce wani Allah zai gaya ma wani zai gaya mana, babu wani kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya ce rana ce wacce Allah aje mata tsayayyen lokaci. Sai Allah ya ce yawma yunfaku fi suri, a ranar za mu yi busa cikin ƙaho. Allah zai bai wa Israfilu umarni ka busa ƙaho, dan za a yi busa iri uku. Busa farko duk abin da ke cikin duniya da wajen duniya, idan mala'ikan mutuwa ya busa ƙaho to shikenan ya mutu, shi ma mala'ikan zai faɗi ya mutu. Ba abin da zaka ji motsin shi komai daga Allah sai mulkin Allah. Allah ne kadai da zatinsa, babu komai. Sai an ɗauki shekarun da za a ɗauka ubangiji zai tashi wannan mala'ika na mutuwa ya ce ya busa ƙaho. Shi ake kiran shi da suna yawmul qiyama, ranar da kowa da kowa zai fito a kabari. Annabi Adamu da mutanensa, annabi Nuhu da mutanensa, annabi Hud da mutanensa, annabi Musa da mutanensa. Wannan ranar tana da ban tsoro. Wannan ce tawaga da zaga an zo da ita, mafi yawan tawaga ita ce tawaga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wacce za ta yi shaida akan sauran kowace irin al'umma. To Allah ya ce ita ce wannan ranar za a yi busa cikin ƙaho, yanfuku fi suri, ran da za a yi busa a cikin ƙaho, fata'tuna
afwajan sai ga mutane sun zo jama'a ga turawa ga indiyawa ga larabawa ga baƙaƙe ga talakawa ga masu mulki ga masu gaskiya ga makaryata ga mutanen kirki ga fajirai ga waɗanda suka daɗe ga wanda ba su daɗe a duniya ba ga wanda suka duk abin da za yi a ranar ne to ubangiji ce za ka je jama'a kowace jama'a sun taru ƙungiya to wannan tafiyar da za a yi a wannan busa ƙaho na biyu ɗin to sai Allah ya bada umarni a yi busa ƙaho na ƙarshe shine na uku da za a taɓa filin mahashar kowa da kowa zai zo don ya karɓi sakamakon shi dan wuta ya wuta mu kuma mu ce aljanna saboda soyayya da muke annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba dan aikin da muka yi ba Allah ka sa muna ganewa Allah ya ce kuma wa futihatis sama fa kanat abwaba وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا وفتحت السماء الله يتي سيكما أبوبو السماء شيني إذا السماء انشقت إذا السماء انفطرت idan sama'un shaqqat idan sama ta tsage idan sama'un fadarat ladda zai kekketa ta duk wani abu da yake ciki sai ya zo wajen ubangiji ba zai iya boye ma Allah ba ita kanta rannan za ta bubbude idan ta gama aikinta iya abin da Allah ya tsara mata za ta yi shi kuma ya kare kenan shine dama ila ajalin musamma din nan aka bude as-sama'u sama fa kanat abwaba za ta zanto kofofi ne a cikin ta sai ka ga abin da baka iya gani Allah zai baka ganin dan yanzu mu a duniya Allah ya ba mu iya gani ne daga nan ba ma iya ganin abin da yake bayan gidan nan ba ma iya jin abin da ke cikin gidajenmu kai ma da kake nan anguwar ko kake kusa da anguwar nan ba za ka iya sanin abin da ake yanzu a anguwar ku ba ka sani ba Allah bai baka wannan ilimin ba babu wanda ya san wannan sai ubangiji shine mahaliccin mu shine Allah yake da wannan tsarin yake da wannan yanayin yake da wannan fasalin shi kadai ya san wannan shi kadai yake tsara wannan ba mai yin wannan sai ubangiji saboda haka rannan za a bude sama zaka ji zaka gani to ubangiji subhanahu wataala ya ce wasiratul jibal sannan kuma za a tafiyar da duwatsu waɗannan manya-manyan duwatsun da kake kallon su fakanar saraba sai wurin ya zanto kamar kawalwalniya ka san kawalwalniya da Hausa shine idan ranar take kana tafiya sai ka rinka hangen nesa kamar ruwa ne a kwance akan titi sai ka je wurin sai ga babu komai a ruwan sai ka kuma matsa gaba sai kuma kallanta to haka zaka dinga kallon ƙasa fetal daga mutumin yana kalla a Najeriya Allah ya miƙar da ita zaka kalli inda Ka'aba take za ka kalli inda China take saboda Allah ya tuttuɓake waɗannan duwatsun ya baje komai da komai ya mai da wurin ya koma fili domin al'amarin na ubangiji ne Allah ka tashe mu wannan rana da imani yace inna jahannama lalle ne ita jahannama inna jahannama lalle ne ita wannan jahannama kanar misada ta kasance madakata ce wani wuri ne za a ji mutane marasa kunya masu laifi wanda ba su ji kunya Allah ba ba su kyautata manzon Allah sama kyakkyawan zato ba duk wanda bai kama annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam ya ki bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina rantse maka da Allah idan ya tafi wannan rana ya fi kowa zama abin ban tausayi idan za ka gane cewa baka da gata kai ba komai bane saboda Allah subhanahu wataala ya maka yankan hanzari ala alsalatul mursalin alkhairat min alkhalqi haka mai risala ya ambata ya yankan hanzari duk wanda ya zo sai an gaya mashi ga abin da ake so ga abin da ba a so to a wannan rana ita wannan wutar jahannama ta zanto madakata wasu sai an taho da su sai a ce ku nan za ku tsaya ku shiga Allah kada ka nuna mana wutar jahannama litagina mu'aba aw litagina mu'aba abinda ake nufi makoma ce ga masu dagawa waɗanda suke tsammanin sun isa yana tsammanin shi ya gina gida ne kato ya ba anguwannin da talaka za su rinka damun shi da kiran sallah saboda haka gidan shi ma yayi masallaci dan kada a damai ba za a sa lasfika a waje ba kuma dan haka shi ba zai iya zuwa ya je ya zauna cikin jama'a ba yayi arziki a lokacin da yake matsawa kusa da kabari a lokacin yake nisanta Allah kaga a lokacin wani yayi dagawa wani kuma ya fito na fito da addini kaga ran da aka kawo gawa Abu Jahal sai da manzon Allah sallama ya rike kunnansa Abul Hakam kenan yace tunda musulunci gaba ya wannan inji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace ina rantsuwa da Allah babu wanda zai gita musulunci sai musulunci ya make shi sai musulunci ya kai shi kasa kowai duk wanda ya fada musulunci zai fada da addini wallahi sai ya fadi malam ba wani wanda zai kuɗi ko ya karfi ko ya mulki ko ya ilimi ko ya sarauta ko ya ji daɗin rayuwa ko ya samu magoya baya ya ce ni zan rinka rigima da addini ya gama lafiya ya je lahira lafiya bai isa ba
ai Allah ba zai alƙawarin nan ba, sunnan Allah ba tabbata akan haka ba. Saboda haka Allah ya ce waɗannan da za su faɗa cikinta su ne masu ɗagawa, labisi na fiye ba, masu zama ne a cikinta shekara da shekaru, manimo maciyas ba a san adadin lokacin za su fita ba. Waɗansu suna nan cikinta shekara da shekaru, wanda ya leƙa wutar jahannama aka ce kawai je ya ɗan zauna a cikinta. Wallahi malam Jamilu ko diploma aka ce ɗan yi a wutar jahannama masifa ta samai. Dan shekara biyu ba? Allah kakka jarabe mu da zuwa wutar jahannama. Allah ya ce inna azabaha kana garama, inna hasa'at mustaqarran wa muqama. Karshe mutum ya lalace, kai sallah ka shiga wuta mutum yayi asara. A ce kana azumi kuma ka mutu ka shiga wuta. A ce ka yarda da Allah kuma kai laifin da zaka shiga wuta, a irin tausayin Allah da kirkin Allah da rahama Allah, wanda Allah ya gaya ma annabi Dauda, ya ce Dauda ka so ni, Dauda ka so mai sona, Dauda ka sanya soyayya ta cikin bayi. Annabi Dauda ya ce Allah ina son ka, Allah ina son mai son ka, Allah ya zan sanya soyayya ka cikin bayi. Allah ya ce da annabi Dauda, ya Dauda ka gaya ma bayi kirkin ubangiji da rahama Allah, shi za ka yi laifi yanzu da rana, an jima kai kuka ka roƙi Allah in ya goge laifin ko a lahira ba mai tambaya, saboda ba mai tambaya Allah. Allah bai da na gaba, Allah bai da mataimaki, bai da sakatare, Allah bai da special advisor, Allah ba zaɓar shi ake ba, ba gajiya yake ba, zamani yake ba, Allah bai tenuwa yake ba. Don haka Allah ya girmama a cikin ƙarfin mulkinsa, shine Allah da ya ƙdi wa la yuqda alaihi jalla sha'ana, shine ubangijin da ya biwaya, shi ke cewa ai ba wanda ya isa ce da Allah kai, ba wanda ya isa. To Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗannan za su zauna cikin ta shekarar shekaru. Ya gaya ma annabi Dauda cewa ka gaya mutane kirkin Allah da rahama Allah. Kai ma malam Jamilu shaida ne, wannan iskar da muke shaƙa ba dan a hannun ubangiji take ba, da mun shiga uku. Ruwan sama kan shi da a ce gwamnati take ruwan sama, gwamnati take ruwan sama, da mun gane ba mu da wayo. Irin wannan zafin da ake bugowa a ɗauke wutan nefa, to kai ka san ba dan Allah na tausayin bawa ba za mu kai ba. To Allah duk sai ya riƙe abin da za mu rayu a hannunsa. To don haka mai girma da ɗaukaka ya ambaci cewa za su zauna cikin shekarar shekaru. Wancan hadisin da annabi Dauda Allah ya ce ka girmama, manzo Allah sama ya gama bayaninsa ba, sai da ya bada labarin wani mutum za a zo da shirin tashin kiyama. Allah ka saba ɗaya daga cikin mu yana kuka, za a kai shi wutar jahannama. Allah zai ce ku dakatar da wannan bawa, kukan me kake bawa? Ya ce ya ubangiji ina rantsuwa da zatinka ba taba tsammanin zan zo lahira ka kona da ba. Allah ne maka kurakurai da yawa a duniya, amma Allah na san gafara ka, na tuba saboda na san kirkin ka Allah. Allah zai ce wannan bawa na ya kyautata man zato, ku juyar da shi a mai da shi gidan aljanna. Na ɗauke mai bakin jini, na ɗauke mai bakin ciki, na ɗauke mai damuwa, sai Allah ya mai da shi gidan aljanna, saboda dole ne in dan adam na son ya zauna lafiya ka kyautata ma Allah zato. Allah baya nufin ya kona kowa, ba wanda Allah ke sanya mai azaba. Wallahi in ka ga musulmi a wutar jahannama, bannar da yayi da irin haƙƙin mutanen da ya dauko ya taho da su lahira yana da yawa. Allah kada ka samu tafi lahira da haƙƙin jama'a, kuma Allah subhanahu wataala kada ka samu je lahira da shirka. Allah kada ka sanya mu cikin masu cin amana annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا. Allah ya ce la yazuquna fiha, waɗannan 'yan wuta kenan, ba da mu ake ba insha Allah. Ya Allah muna roƙonka dan rahama ka tausaya mana Allah, wannan azaba da muke ambato ta Allah ka saba mu a cikin su, da mu da iyayenmu da masoyanmu. To mai girma ɗaukaka ya ce wato ba jiyar da su fiha a cikin gidan wutar da suke zaune, bardan ba su taɓa jin sanyi, ba wata iska mai sanyi, ba za a kunna fanka ba, ba za a AC ba, babu mafifici, ba wani ventilation za su samu don su samu sauki. Wala sharaba, kuma ba za a ba su wani abin sha ba. Idan Allah ya jarbe su da wani mugun kishi na tashin hankali, to ba su da sauki a wannan kishin, ruwa zai dame su. Illa hamiman, abinda za a ba su sai dai wani tafasasshen ruwa, shine hamiman. Waga saƙa, da ruwa na mugunya, irin ruwan nan mai na dalma, wanda ana zuba musu yana narkar da jikinsu. Gashi kuma sun malaya mutu fiha wala ya haya, ba sa mutuwa cikinta, ba sa rayuwa cikinta. Allah ya ce abin da yasa za a yi musu haka jaza'an wifaqa, domin sakayya abin da ya dace da su ne. A duniya an ce su ba Allah, sun kiban Allah. A duniya an gaya musu magana manzo Allah sallama sun raina ta. Innahum kanu la yarjuna hisaba, lalle su sun kasance ba sa tsoron hisabi, ba su taba sanya wai ni su hisabi da kai masa magana. Akwai ma wanda zai ce ba ni abinka, bari in ce in muka je lahira in biya ka. Kaga wanda yake cewa in aka je lahira in biya, kaga ya kareta.
don mutum ko anan ya ce maka mu je wajen kwamishinan 'yan sanda ai kai ka san akwai abin da ya taka yana tsammanin bai isa ya mai wani abu bane mu je wajen daraktan DSS din to su yake cewa mu je lahira in biya ka to wasu suna faɗin wannan Allah ya kiyaye mu innahu kanu la yarjuna hisaba to su ne waɗanda suka kasance ba sa tsoron hisabi ba sa kawo hisabi a cikin gabansu don haka dukiya ko tawaye za su yi ɓanna kowace iri ba sa jin kunya kowa kuma Allah ya ce wa kazzabu bi ayatina wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba wa kazzabu bi ayatina kizzaban kuma sai suka karyata da ayoyinmu kuma iyakar karyatawa sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mutum abu sai mutum ya ce wai ya sani amma ba zai ba da yawa ai sun sani babu wanda bai san Allah ya hana luwaɗi ba babu wanda bai san Allah bai san zina ba babu wanda bai san Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu cin riba ba babu wanda ya san ba wanda bai san illar kisan kai ba to akwai masu daukar nauyin masu kisan kan akwai masu daukar nauyin su akwai masu karɓo su annun hukuma akwai wakilansu da ake sanya su suna kare musu mutunci akwai lauyoyin da suke dauka don su ba su kariya duk waɗannan sun san abin da suke yi ba gaskiya bane saboda haka wa kazzabu sai suka karyata bi ayatina da ayoyinmu kizaban karyatawa wannan ana maka nuna maka karfafa cewar su fa ba su yadda da abin da aka faɗa ba saboda haka sun karyata wa kullu shay'in Allah ya ce mu kuma kowanne irin abu da ka sani a sai nahu kitaba mun riga mun kididdige shi a rubuce duk kalmar da zaka faɗa Allah ya riga ya sa an rubuta ta yanzu malam Jamilu wani abin da zai baka tausayi da shi in an ce karanta littafin sa na tashin alkiyama ikra kitabaka sai ka samu littafin sa kashi 95 zagin jama'a ne a ciki kashi 95 wani batsa ne kashi 95 wani sharri ne kashi 80 daga ciki wani ƙarya ne a ciki amma wani sai ka samu kashi 80 a cikin kalmomin da ya faɗa wanda mala'iku suka rubuta nashi sai ka same shi istighfari da salatin annabi ne to yanzu wannan bai arziki ba kai ka kasa samun lokacin zaka ambaci Allah ka kasa samun lokacin zaka girmama manzon Allah sallama amma kana lokacin zaka yi mutane hisabi to wannan ba kankanin fitina bace ba kankanin damuwa bace sai Allah ya ce a gaya musu fazuqu falan nazidakum illa azaba fazuqu ka gaya musu to ku dandana wannan azabar da muke muku falan nazidakum lalle ne babu wani abu da zamu ƙara muku in dai wani abu kuke so mu ƙara muku ko mu kawo muku to wallahi illa azaba sai dai azaba ka san me hakuri idan ya fushi babu daɗi shi yasa annabi Ibrahim ya gaya mahaifinsa yace ya abaci la ta'budu shaytan inna shaytana abati la ta'budu shaytan inna shaytana kan الشيطان كان للرحمن عصيا to kaji abin da ya gaya masa ya kasance yana saba ubangijin rahama shi kuma mai tausayi mai kirki ko mutum ne kuke tare da shi mutum dan adam ba mahalicci ba idan ka ga yana da hakuri to kake yaran da zai fushi akan ka ka toki ne shi so daya ka takure so biyu yayi shiru kai mai na uku ya kau da kai to karshen ta idan aka yi hukuncin ba zai daɗi ba to ballantana wanda yake da kowa da komai yana da wanda zai sa su kama ka aka rike ka ba za ka kwace ba in aka je lahira ba magana shine wahidul qaharu kenan shine guda daya tamkar wanda ba a jayayya da Allah wai sai ya ja da Allah shi fa ubangiji ya fi karfin wasa saboda haka Allah mai girma da daukaka sai biyar da yayyafin ruwa lallashi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ka dauka kowa za ya ma azaba dan ba kowa za ya ma azaba ba ka san daga cikin kyautar da Allah ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana nuna mai gidan aljanna ya gani ana nuna mai azaba wuta kaga akwai hadisin da ya gaya ma Bilalu bin Rabah yace ya Bilalu ina jin sawun tafiyar takalmanka saboda ka san Bilalu kullun zuwa kira sallah sai ya biyo ta wata kofa gaba da yake fitowa kofar da manzon Allah sallama ke zama yayin nafila hanyar shiga ɗakin na Aisha sai ya zo ya sallama manzon Allah sallama ya amsa ya ce ya manzon Allah na zo zan kira sallah ne saboda biyayya da da'a ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi yasa ran da manzon Allah sallama ya wafati ya bar duniya tunda Allah ya halitta Allah bai halicci wata fitina da damuwa a duniya irin ran da manzon Allah ya bar duniya ba sama da ƙasa duniya da lahira ta yi ɗin saboda an rabu da alherin Allah bai taɓa kawo wani alheri irin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba Bilal bin Rabah duniya ta yi tsit su Abubakar su Umaru su Usmanu suna kokarin su control din jama'a Imamu Ali dan Abi Talib yana tare da gawan manzon Allah sallama
saboda kusanci na gidan annabi sallallahu alaihi wasallam da wasunsa. Lokacin da Bilal ya zo ya ce ma mutane sahabbai ba a yi ma manzo Allah sallama abin me zan ce maka ba a mai janaza ba a lokacin, amma abin da yake cewa ni zan ban Madina ne, ba zan iya zama Madina ba, yana kuka. Ya Bilal kenan yana cewa zan ban Madina. Suka ce kai, ya ce to wa zan kira sallah? Aka ce ku je ku gaya ma Abubakar, domin Abubakar ne zai iya ma Bilal magana ya zauna. Lokacin da Abubakar ya san Bilal da biyayya da da'a, amma yana mai magana yana saukar da kai, amma da nasa ya gasa kwaya idanunsa. Ya ce kana nufin za ka yi min gorin don kai ka yanta ni daga bauta? Ya ce to ba zan zauna Madinan ba, ni ba zan iya zama wa manzon Allah ba. Kuma wallahi bayan an gama sai da Bilal ya bar garin ya koma Habasha. Bayan kusan shekara ina bacci sai ya mafarki manzon Allah sama ya ce Bilal ka dai baka ziyarce ni ba. Yana farka ce da matarsa Madina zan tafi. Ya kama hanya ya zo Madina za a yi sallar la'asar. Wato da ya hau aka roƙe shi kira sallar nan, mata da maza manya da yara kowa fitowa yana kallon kiran sallar. Da ya zo ashhadu anna muhammadar sai da gwiwa ce je ƙasa yana kuka, yana tuna da kamar zai waya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sama ke gaya Bilal, ya ce ya Bilal ina jin sawun tafiyar takalminka a gidan aljanna, dan ya san tafiyar shi da yake tahowa in zai zo. Ya ce me yasa, wani aiki kake yi? Kafin Bilal ya bashi labari ya ce an nuna min wani gida aljanna in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kayan gidan da aka hada, material din gidan da aka gina. Ko ne maka bayani kai ma ba za ka gane ba, ni ma sai dai in kwatanta da abin da manzon Allah ya faɗa. Na ciki na ganin waje, na waje suna ganin ciki, saboda wani irin kaya ne da Allah ya yi a gidan aljanna, kyan shi ya wuce misali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa, Bilal ya ce ban taɓa yin wata alwala da bari ta kwace ba, sai ne nafila da wannan alwala ko ne sallah da ita, saboda daraja sallah tana kusantar da mutum zuwa ga Allah. Kuma haka ya gaya faɗa a cikin hadisin Muslim, an nuna masa wasu mutane guda uku ko wata anguwa guda uku a jahannama dan ya zo yi ma musulmi nasiha. Akwai inda aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tada wasu mutane an rike su a wuta, da inda suke zaune, da inda suke ci, da inda suke sha, da tufafinsu, da wurin kwanciyar su, da wutar jahannama. Allah ya halitta, Allah kaka nuna mana wurin. Suna wata anguwa ana ce mata Sa'ira, ana sa wani karfi a danna a bakin su, sai ya je sai a umarci karfin sai ya fashe a bakin su, suna kuka. Ya ce Jibrilu ka kara da ni gaba. Da suka je gaba sai ya tadda su a wani kogi ne, suna iyo, suna yankayi a cikin kogi ne, amma a wutar jahannama. Cikin wutar jahannama Allah ya ji kogin, inda ka san wuta ta yi ma miya yawa, ta fi karfin miya, irin wutar da ake sa mata itace, yana tsallato masu girki ma suna jin tsoron matsa kusa da ita. To haka mutane suke a ciki. Sai mutum ya zo bakin gabar ya kama wuta zai fito, sai mala'ika ya dauka ya koma. Ya ce Jibril ƙarar ne gaba, sai ya tada wasu mutane cikin tukunya da wutar jahannama, kasanta wuta, cikinta da mutane da wuta. Allah ya rufe tukunya kamar za ta fashe, Allah ya hada ta fashe, mutane na kuka a ciki. Ya ce yi min bayanin su. Ya ce mutane na farko nan da ka gani an sa su a wannan wuta ana musu azaba, ana yaga bakin su, su ne wanda suka rayu a duniya har suka mutu banda cin zarafin mutane ba abin da suke. Su keta mutuncin wannan, su zagi wannan, su wulakanta wannan, su aibanta wannan, sai ma wani kazafi, sai ma wani sharri. Assalamu alaikum akramakallahu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shin wai wane ne Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa ya imam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya malam, waye dan kasuwa na gari? Dan kasuwa na gari shine wanda baya ha'inci, wanda yake fitar da haƙƙin Allah a cikin abin da Allah ya bashi. Wane ne dan kasuwa na gari? Dan kasuwa na gari shine wanda yake yin sassauci, yake yin kasuwanci bisa tsarin shari'a. Ya za mu gane dan kasuwa na gari? Dan kasuwa na gari shine wanda yake siyo kaya ya sai da su a yadda ya siyo su, tare da yin farashi mai sauki, kuma yana taimakawa waɗanda suke karkashin sa. Ya Allah subhanahu wata'ala ka arzuta mu da yan kasuwa na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hada su da masu zagin malaman addini, mutum na karantar su addini suke zagin annaba da sauransu. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka abin da ke so in nuna mana, manzo Allah sallama ya ce waɗannan mutane na uku fa a cikin tukunya. Ya ce ai ya manzon Allah, waɗannan mutane na uku su ne wanda suka mutu a rayuwarsu ta duniya suna zina, ba sa jin kunya kowa, ba sa jin kunya kowa. Har an riga an san su a Kano, an san su a Kaduna, an san su a garuruwansu. Kuma Malam Jamilu, ina gaya maka wata ɗabi'a, duk wanda ya mutu ana tunawa da abin da aka san shi da shi ne.
da zanci an ce waye wancan aka ɗauko shi waye rasu kana faɗa sai a ce kai mutumin nan ne mai taimakon addini, mutumin nan ne mai ibada, ai Allah ramana ne mutu, ko ba a faɗa da baki ba sai zuciya ta faɗa sai a ce ai mazinacin nan ne, ai matsiyacin nan ne, ai kaza kaza din nan ne, azalimin nan ne. Allah kada ka sa ai mana muguwar shaida. Don haka bayan Allah subhanahu wataala ya biyar da wancan zance sai Allah ya yi goyo akan wannan magana, kan magana masu kyakkyawan rabo. Allah ka sa mana cikin su. Allah ya ce innal lil muttaqina mafaza na'am حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا إن للمتقين مفازا. Allah ka sa mu ne. Allah ce lalle ne masu takawa suna da rabo mai girma a wajen Allah. Rabon shine gidan aljanna, rabon shine mutuwa mai daɗi, rabon shine hisabi a baka littafinka da hannun dama. Allah kai mana wannan. A ce manzon Allah sallama ya ce ku kira wani dan wani ya zo kusa da ni. Kada tashin alkiyama a ce kana kusa da annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai daɗin da ya wuce wannan? To ganin shi a cikin gidan aljanna, Allah kai mana wannan arziki. Hada'iqa, a cikin su suna da gonaki, wa anaba, sannan da inabai, wasu gonaki ne da Allah ya ajiye a cikin gidan aljanna. Duk abin da idanu bai taba gani ba sai dai kaje zaka gansu, dan duk bayanin za a maka irin gonakin gidan aljanna da irin inabin gidan aljanna, to ai magana ta kare. Wa kawa'iba atraba, da 'yan mata tsarkakku waɗanda ba sa haila, ba sa tsami, ba sa wari. Haka kuma 'yan matan Allah zai ba su mazaje samari na gari a gidan aljanna waɗanda ba sa zarni, ba maganar ƙazanta a cikinsu, ba maganar wata ƙazanta, ba maganar datti, wasu irin mazaje da suke nema na alheri Allah subhanahu wata'ala ya ga aje su. Wa ka'asan dihaqa, da kofuna na giya cikakku, wata irin giya ce wacce ba irin ta duniya ba, idan ka sha ta daɗin ta Allah kai mana wannan arziki. La yasma'una fiha lagawan wala kizaba, kuma ba sa jin wata maganar banza a cikin ta, kuma ba a ƙarya. Duk wanda yake a duniya komai matsayinsa Malam Jamilu bai tawaye dole ba a ce yau gari ya waye ba a bata maka rai ba. Da kan shugaban ƙasa, mai martaba, gwamna, minista, Allah shi gafarta malam, ɗan kasuwa, soja, custom, immigration, police, mata, namiji, babba, yaro, ko wani bai gaya maka ba, in ka buɗe waya sai kaga abin da zai taya maka da hankali. Kuma wallahi gwamna yana gitawa anan, yara suka tashi ba ma yi ƙarshen ta ko abinci aka zama ba zai iya ci ba, saboda duniya ce. Amma da ka shiga gidan lahira aka baka gidan aljanna, la yasma'una fiha lagawan, ba kuma jin lagawu ba, duk wani zance na banza, wata magana mara daɗi ka din jinta. Allah ya ce jaza'an, kaga wannan sakamako ne, jaza'an min rabbika, daga wajen ubangijinka, a da'an hisaba, sannan kuma kyauta ce a lissafe gwargwadon aikin kowa. Gwargwadon aikin ka shine iya kuɗinka iya shagalinka, da sallar da kai, da salatin da kai, da istighfarin da kai, ga da'a da kai ga iyayenka, da yawan ibadarka, da haƙurinka wajen mu'amala, da kawaicinka, da kamun kanka, da nisanta haramun ɗinka, da ƙoƙarinka na neman halal, da haƙurin da kai a matsayin da Allah ya aje ka, to a ranar ne za ka gane cewa lallai Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi maka arziki. Allah kai mana wannan arziki. To alhamdulillah, lokaci ya yi a yau ɗin ma za mu dakata zuwa shiri na gaba idan Allah ya so, biya amince za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muke karanta wanda yake daidai Allah ka ba mu ladansa, kurakuran kuma da muka yi Allah ka yafe mana. Allah muna roƙonka, muna kamun kafa da soyayya da muke a manzanka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka hana mu ganin bakin ciki duniya da lahira. Wannan kamfani na Dahir da suka ɗauki nauyin wannan shiri don karantar da al'umma, ubangiji Allah ya bunƙasa su, Allah ya kusanto musu da dukkan masoya waɗanda za su amfane su, ka nesanta su da waɗanda za su cutar da su. Muna roƙon Allah ka rufa mana asiri a duniya, ka rufa mana asiri a lahira. Kuma ƴan uwa anan za mu dakata sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Allah shi gafarta malam, a miƙa mana gaisuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.